Jendela kafe, kain kafe, tanah
Muhaimin. Ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khalik, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar. Nah, sampai situ, latihan lagi. Ya, lagi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Sa'iyam, ya Mu'min, ya Muhay, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khah, ya Bari, ya Musa. Bapak gendong anaknya. Ya Allah, kasihan ya Allah, cukupin rezekinya biar bisa beli mobil.